sun boye sun ce ba haka suke ba ko ba to dama sai daga sun yi misal saboda sun yi da aqidar tafiya boye asalin wato aqidar su mai dauda da bayyana sabanin abin da yake wannan abu ne duk wanda ke karanta da ya sani sai da idan zai boye gaskiya daga nan sun sake kowa kan magana tsawa Muhammad al-Awwal cewa mun tabbatar da cikin sahabbai akwai wanda suka yi zina suka yi kaza wannan ai ba shi bane abin da muke magana akai sai ka karanta Qur'ani ya tabbatar da cewa wanda suka yi kuskure akidar ahlus sunna babu ɗaya daga cikin sahabbai da muka dauka ma'asumi ne amma abin da muke magana wane ne ya gaya wa duniya cewa wani cikin sahabbai mai laifi ne wani kaza ne shine asalin addinin da za a bi abin da muke magana kenan akai magana da malami kuma inda kake cewa Allah ta'ala ya ce a ku samun ikula magani saboda yawa in Allah ta'ala ya ce mu shahada lillahi wala ala anfusikum ku kasance domin Allah ko da a karan kanku ne ku kasance masu shaida inda sai na fahimci malamin yana nufin cewa sunan a matsayin masu shaida kenan mun kuma abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna mana yana mana bayani ne akan idan mutane guda biyu na rikici kana da ikon ka ba da shaida ga mai gaskiya ga mara gaskiya to kada ka dauki gaskiya ka ba mara gaskiya ka dauki rashin gaskiya ka ba mai gaskiya kada wannan hujja ta kuka ba shi da munasaba kawo wannan ayar domin abin da suke nuna mana suna tabbatar mana kenan sahabban manzon Allah su dinnan su ne masu kafa shaida kan ayyukan su ne wani matsayi kenan wanda wannan ba karamin kuskure bane haka mutane su lamarin baya da nan kuma cewa Allah ta'ala yayi inda larabawa ke cewa qalat al-arabu amanna sai ne ayata gaba kullum tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum larabawan kawai sun ce mun imani Allah ta'ala ce a bai imani ba sai su ce kun yi musulunci kawai saboda imani bai shiga cikin zuciyarsu ba abin da na fahimta dan yake magana wa ya sanar da mu cewa wata cikin waɗanda ba su yi imanin ba akwai waɗanda ke nan muka shigar da su cikin cewa adalai ne adalcin sahabbai ya riga ya gabata mun karanto ayoyi cewa adalai ne na karanta aya ta 100 cikin suratul tauba dan nace sai mun wala ayatul qur'ani Allah dai bayan dai dukkan mun tafi muna da su da abin da malaman suna suka ambata domin qur'ani shi muke fara gabatar da shi Allah ya ba musu ya tsarkake su ya ce ɗan aljanna ne amma kar ka manta kada kowa ya manta a lokaci guda kuma ba yana nufin babu farasan da wasu kai bane amma ya tabbatar mana cikin nan da za a yi cewa waɗanda suka yi kurakuran da su mutu akan kafirci a tsara da hadisi wanda ya kuskure ya mutu akan kafirci in ya tabbata shi ke na mutu kafirci na daga gaskiya ba wanda mushkila kan wannan wanda ya yi zina aka masa hukunci Allah ya tsarkake shi kuma adalcin sa ya dawo tunda an tafi da hukunci akan sa ma'izu ibnu malik kamar yadda imam muslim ya rawaito yayi zina ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ya rasulullahi tsarkake ni sai ya tambaya ne same shi yace da shi zina yi annabi ya kai da kai daga inda yake magana ya sake zuwa inda dai manzon Allah ke kallo sake tabbatar da zina aka gudu manzon Allah ya tabbatar aka jefe shi shikenan dan ya gana yana da ya mutu kafiri kenan ya mutu fasiki kenan kuma ya zama hujja ga shi'a ko ga sunna ko ga waye su ɗauki wannan a matsayin wani makami na illa ta sabon manzon Allah idan da cewa a ainihin ba a zagin sahabai wannan mun fara da wani tun da akwai aqidar tafiya game da shi'a da fata an gane da da kokko baya da nan kuma al-ghamidiyya daga baya ita ma ta yi zina kamar da tabbata cikin hadisi sahihi ita ma ta ce ya rasulullahi tsarkake ne manzon Allah dai koda mata kai ta ce ya rasulullahi aturidu an taruddani kama radatta na'iban shin zaka kore ni kamar yadda ka kore na'ibu ibnu malik wallahi na yi nabi ta ki koma tukun sai kin haifa abin da ke cikin ki bayan kin haife wasu da hukunci bayan ta haife sai da aka umarce ta shayar da jaririn nata ta bashi nono sai yawa ta gabar shan nono sannan aka da hukunci abin da kuma faru kenan aka haƙa rami aka sa ta ciki aka jefe ta har sai da jinin ta ya samu a jikin ɗaya daga cikin sahabbai in ban manta ba Abdurrahman ibn Auf ne ya zage ta ko ya faɗi magana baka game da ita manzon Allah ya ce ya za ka la'anci matar da ta yi tuban da inda za a raba na sama da ƙasa da ya raba ce haka wannan yana tabbatar mana cewa kwarai da gaske tana daga cikin sabai amma ta yi kuskure amma wai wannan kuskure ko ne yake tabbatarwa yana nufin ta mutu kafira kenan ya zama dalili ga waɗanda suka zo baya su yanke musu hukunci ba mu ne ba ne shi ne abin da ake nufi kenan ko mai hankalin mu zai tabbatar da haka domin Allah ta'ala ya ce waɗanda suka zo daga bayan su da abin da suke cewa yaquluna lil ladina والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم waɗanda suka zo daga bayan su abin da suka wuce dan Allah bai rarrabe maka yace waɗanda suka yi kuskure da waɗanda suka yi kuskure ba abin da Allah ke cewa
duk waɗanda suka zo daga baya suna cewa Allah ka gafarta mana da waɗanda suka riga mu da imani. To tunda Allah ya tabbatar da waɗanda suka riga mu da imani, to shi abu tabbatar mana waɗanda suka yi laifin nan suna nufin sun mutu ba su da imani kenan, in sun mutu ba su da imani shi kenan mun da yana musu gafara kenan, in za su kai da adilai ba su gida mai da sauransu. Amma duk wanda ya tabbata zama kafiri ya mutu akan kafirci ana tare da kowa ya cewa wannan mutumin ba ma mutum bane hablan ya kasance mumini ballan sana a cikin ya kasance sahabi. Amma mutum sun yi kuskure wanda mun tabbatar da wannan abun, sun yi tauba kuskure wanda mun tabbatar da wannan abun, sun yi tauba sun yi istighfari ga irin tuban da Annabi ya faɗa, wannan ya tabbatar mana da matsayin ta da zuwa gare shi. Ina fata mu fahimci wannan qadiya da kyau. Baya da nan kuma cewa da malam yayi ya ambata hadithul ifk. Wannan in ba kuma ta ba ban fito fili tukun na ambaci wannan magana sallallahu alaihi wasallam dan mu zatan ta tukun. Sai dai ila wai ishara al-ishara taktil aqli. Wata kila wannan ne ne amfani da shi. Cewa hannunka mai sanda kila yana iya sa mai hankali ya fahimci ina aka dusa. To tabbas na Aisha yana daga cikin akidar Shi'a wannan ko an boye ko an bayyana akidar Shi'a ne tabbatacciya cewa suna la'anta ta suna zagin ta. Idan Allah ta'ala ya yi muku arzikin ba ku a ciki sai ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma abu ne da muka karanta a littattafan ku tabbas suna zagi na ba da reference ne littattafan kowa ya je ya duba zai ga abin da ke ciki a rubuce. Kuma cewa wasu littattafai suna zuwa daga kasashe ne na ainihin makiya, misali maganar da suke cewa suna da wani mushafi ko littafin da ke kunshe da misalin Qur'ani nan sau uku a yaran aka buga shi. Ina iya buɗe muku shafi abin da ainihin Abdul Mata'al Jabari ya ambata ina wuri cikin. Ayyo. Bai ki shafin ba. Yana ne a rubuce bai ki shafin ba sai dai na ɗan yi alama wurin saboda ban samu cikakken lokaci na duba ba. Madalla abin da nake son nuna shi ne dan mai rabbi kan magana da ta ce faɗa cewa wani littattafan da suke zuwa game da ainihin Shi'a daga kasashen da ke gaba da ainihin kasar Shi'a nan ba haka abin yake ba. Kasashen da ke kare sunnar manzon Allah da darajar sahabban manzon Allah sai su rasa wani aikin yi kuma sai su yi mashi a ƙarya? Su rasa abin da za su yi mashi a ƙarya? Ba zai yi ba. Sannan daga ƙarshe afwan Allah ta'ala a cikin suratul Nisa aya ta 115 ce. Wanda yana daga cikin manyan hujjojin mu. ومن يشتكي الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم مصيرا. dole ta da manzon Allah bayan hujja ta bayyana gare shi idan hanyar da ba ita mun yake ce ba za mu jibbanta masa abin da ya jawo maka mu kona cikin wuta. Misali sallar da kuka yanzu da kuma ainihin akidar da kuke rike da ita dangane da ainihin waɗannan sahabbai shin cikin magabata sahabban manzon Allah na farko da ke da irin wannan akida a zamanin aka saukar da Qur'ani a zamanin suka san wahayi a zamanin su komai aka karantar wannan al'amari ne wanda ya tafi daga baya haka ma inda billahi. بسم الله الرحمن الرحيم صلوات على محمد وعلى محمد. شيخ مالم ماذا من زود من أبوان دي هذا كان يا مجانا كان تكية بمحل تبني بموضوع تبني ده كان جوب أمان تابع مني مجانا يكن شيء أصلي جبادين صحابي جبادين سؤالين وعندما أنا كمان بعدين ya nuna mana lallai ba duka bane akwai wanda suka yi wasu ayyuka wanda mun ka karanta da zamanin su da gabar cikin alƙur'ani kuma shi ma ya yarda ce wannan dukkanin su a cikin littafi to idan ba manta ba wannan shine muhallin da muka zauna a kai da haka idan akwai wani muhalli da ake zargin shi'a yanzu ba wurin abu da shi don sa ake tafiya hakika aqida ce ta mu tafiya amma fahimtar mu da tafiya suna da yawan wannan fahimtar bambanci kawai sun suna kiran tafiya ƙaryar da ta halatta je ka duba littafin riyadu salihin akwai babi na ƙarya da ta halatta to wannan ƙarya da ta halatta ita ce sunan ta tafiya a wurin mu domin ne alqur'ani ya ce ala la'anatullahi ala al-kadibina babu ƙarya da ta halatta babu sunan tana da tafiya ita ta a wurin ta sunan ta ƙarya da ta halatta to ba muhallin muke yi ba na haka zan bar muhallin tafiya akwai littafi ka'ida ta ahlus sunna wanda ibnu taymiya ya rubuta shi kaje ka duba ya tabbatar da tafiya akwai littafi Usman bin Fodio yayi shi kan muwalatul kuffari ya tabbatar da tafiya kaje ka karanta ahkamul qurtubi karkashin ayar la yattakhidul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhu tuqa kike ta tafiya kamar sai wannan ba muhallin sa bane amma malai na so mu zauna akan wannan za mu iya zama koda gobe koda ji sannan karka manta malam shehu shaharar sani ya yi littafin alminal wal nahl ibn hazm al-andalusi ya yi littafin al-tasal minal wal nahl wal ahwa ya kuma mun kan shi a dake shi a kai magana Ahmad Amin hakan ya yi littafi kan zuwa ita da fadar Islam yayin mun kan shi a dewa amma rabbin da zan iya ka je ka duba al-mawsu'a ta Ahmad Shalabi dan Misrani ya yi rabbi kan wa'annan mutanen sunna ne ita da shi wal nahl da shi wannan ibn hazm gaba ɗayan sun san shi ba
idan har za a farlanta mana a wajen ta mana sai mutane fito daga mutiyan mu a ce wai lalle shi ne akidan mu dan ana da aure muna tafiya an gane ko dan ana da aure muna tafiya in za a wala ta mana yanzu dan Allah wa dan izala ne da mutane Muhammad bin Abdul Wahhab wannan akidu ne ba ka ciya wannan reference ne ba ka ba akwai shafi na 37 dan Allah ka dara ta biyin karshe ka je karanta da mu Muhammad bin Abdul Wahhab amma da yake muna ɗiban ilimin mutum ne ko muna mutum wato kafa masa hujja ne da irin abin da muka zama shi a cikin a wani duwan da ya san shi zai wahala a ce ya mu'amala ya zagi sahabbai shi fadlan ballanta na ya zagi sahabin babansa ina kuma kai ga babansa duk na ga muku annasu a ada a majahi wallahi dan adam abokin da babin da ya yi amma ba wanda wai akida mutum sai mu suka a wani dalili babu sahabin da kowane ɗayan mu ya sani gayar abin da annabi Muhammad ya faɗa akan mu ne al'ummar da muke zamawa tu'minuna bis sawabi alal bayadi al'ummar da za ta yi imani da baki kan fari shine tare ba ka musan sai da misali Abubakar ba musan sai da Ali ba sai da muka gani muka karanta cikin misali to da za mu adalci da za mu karanta Bukhari sai ta arwato kaza da kaza kan Ali sai muka imani sai wata arwato kaza da kaza kan Ali sai mu imani shin abin alheri ne ko ba rashin alheri ba mun imani da mu alamu ba wai rashin kunya ba wai kuma zagi ba yanzu abin da na faɗa yanzu sai yi kaki ta kace sahabi kaza zina amma da malama faɗa amma da ilimi da ni ya ke zina to mun da adalci yana wala da aikata zunubi kabira ko ba ka ba ni tarifin adalci wal adilu man yajtani bil kaba'ira wa yattaqi fi ghalibin sawaira wa man ubiha wa huwa fil a'yar tukun bin da adalci shi din mutum da bayani a san takabira kamar da mun ce a'a in sun tuba ba ta dawo bane to mun ji sun tuba to amma ai kamar inda shawahidin Shehu Hansani ya kawo cikin littafinsa karkashin suratul Hujurat Allah yana ta in ja kun fasu kun da ko ya wala bin amana ita kace ka duba sai ka je mutu sai ka mutu yana cin ya mutu ina washi ka karanta tarihi da kyau me ba ka washi da giya haka a dangane ta iyar su sai muka ce maka ba waki ba wallahi da gaba da mun fi san haka sabon tarihin da ya ba mu sunan sa shi ba mu kuma haka har tu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd ya yi mu karanta littafin iya je shi mu yarda ita kuma aikata kana mu cewa kuma duk malami ne mana furuci da an yi abu da farko can ya ce a'a kada amma shiga rabana muka ce ba hadisi bane ba aya ne ko ba haka ba muka ce littafin da aka yi na adawu ne duk wani da kake na gaban ka na adawu ne wannan ni ko aka haka da na gani kuma da na adawu kan duk wani abu hatta Bukhari da muke gani wallahi akwai wani littafi da mutum ba ki sanya akan sa da ba ɗaya yahudanci dangana imam ba ko ba haka ba akwai sa'adiya wanda shi imam Malik aje a karanta akwai ahlul madina hujjatun wanda ke imam Malik ya karanta akwai sahawiya wanda ake kan suwidi ka je karanta ba nan malamai bane ka je don annabi ka karanta littafi wato tafsirila na ko tarihin wani mutum Bagdadi shi Khatib irin maganganun da yake wannan akwai littafi al-bayan fi ulumul Qur'an wanda ake kan hanci da warshi dan Allah ka je karanta ka karanta ruwayar irin ta Bukhari karanta da warshi su ba ka wannan ba majali bane za mu iya fuskantar mutum da abokin gabansa ba ma sanin mutum da kishiyar mu da sanin mutum da shi kansa a gane maganar nan ne littafin nan na gabana da na gaban sa ba shi a cikin shi ba in ta cikin littafi na kaza ta rubuta kaza littafi na kaza ta rubuta kaza to ba wai a'a tun da wani da shi yayi to dan Allah dan Allah ka san ka kyamana lokacin da ka izala mun gode jawahirul ma'ani ake kawo aje kai da kuma da yau ko arkaji na yanzu kuma arkaji babu arkaji mawdu استغفار بابه ولا موجود كل كتبنا لم تكن مخفية فهو من سرعة بني كتبنا واضحة أوجدتك لما كنت رهاتي دول لتاني كتير وياتي أكتب لتافن كلا كتير شكوي إلا لتافن كتبنا لشي لا الكابي يا تقوى أن القرآن سنة تفريما إما إن أنت عمك ما تقوى ما تكيه كي آتيو لبقى الكابي كيف نتفهم أنت الذي تفرع يأتي بالشمس من المشارك فأتي بها من المغرب لا تفهموا فمت الذي تفرع كوي to shi kuma Ahmad Amin akwai littafi wanda da akwai rusu da hali iyakansa an ziyarce shi ya je kasar Iran ya je kasar Iraki aka tambaye shi dan Allah ya zuwa abin da ka rubuta mu dai in shi'a amma mun ga kana kowa mana kidan duk abubuwan da ka rubuta dan Allah na kaje ina gani shi kansa da ba wanda yake gidan da ba aiki da wanda gani ba haka ce kuma ga library na a shiga da kai ka dauko mu da kan nuna mana sun mutum da zika fara ita jima'i ana faɗe kuma yanzu aqidar Ali ka karanta duk littafin fiqh da ba na saka da mazo da shi duk mutumin da ya kudurce imamu al-annabi ne mu mutum cikin sa ko ba haka bane ba mu karatu a gida gulatu har aka gama gulatu da ake zuwa shi ake ba a taɓa samun tantanan da yake ba wanda iya zuwa imamu ali in kuma tun umari a kora amma mun zama yanzu ana rasa imamu ali sai dai kullum mu zalumai ne sai dai mu ta baki ne amma ba wajen aƙida mu bace kuma
kuma duk da yau na san malam daidai gurgudu alhamdulillah kuma ni ya burge na ta ma da dai ra'ayin magana ba shi kuma sai da nazariya ce da gurgudu kishiya amma muddin na tabbata ya karanta littafin fiqh zai ga cewa aqidan mu ta kan gulata haka sai mu ta shi ba an gane ko da haka mu ba mu bane sai muka ce inda za a yi adalci kamata yi a raba gulatu da yan sunna suna su yake su ba suna kan yana cewa imamu al-Allah ne amma sun kasa yi sai mu muka dinga yake su muka sha wahala da su kuma ka ji yake kan mu to yanzu kanku da imamu Malik ya rayu a ce ga wani imamu Malik dinga muka sai kuma ya da Malik ne ana yake haka ko kowanne jahilin mu da malamin mu ya san imamu Ali ya fara kona ko ba sai ba bai ba to dan Allah ya dace da mu da nan su sai ku guratu ya mu bane na ga muku annasu a ada amadai dan adam san da malami zai mu abu kokari kamar da kika wannan tabin dan Allah kuma zai dinga nuna da shi'a dan sunna ne kafin da mun shi'a ko dole karanta na gani da ido na amma ni ba haka ne sai don da ido da fanna zuwa ganin shi'a da gaske ne kuma da cikin jiki kuma da mutane sun tafiya sai shi akwai tafiya amma sun kariyar ta halatta ne a sunna to ne to dole ke kaji shi kenan an ga mun gaba da kwaro ke kenan da duk da kaji kuma da ta halatta annabi malaka ko da mutane da ta halatta kuma da kana mutum da ya mutu alama billahi da kabila sai mutum kuma kadar da halaka to duk abin da kake wallahi duk da za a yi sauke wa kai a ji a karanta irin wannan bin da kuma duk da mun jama'a da an gane ko daga nan ko da yake yana san kullum wato duk mutumin da ya kata jarima ya dawo ya tuba shin kafiri ne kan mutum kafiri ba akwai da ya kata iri da bai dawo ba kamar yadda Abdullahi bin Qadan kaje ka karanta bai kuniya fi ilmin hadis kuma shi Abdullahi bin Qadan ya dawo da dawo bai ya tafi da kai ko mutum kafiri ko ba haka ba Abdullahi bin Jashin ya dawo da dawo bai duk mutum kafiri wannan jama'a aje al-isaba ibnu hajar shi rike can bin ilmin hadisi sai ka ba ikama ba ko an yi kamar sa to albani da shiga gaban sa wanda ake shi to amma shi kansa ya rubuta cikin mujalladin sa na farko cikin al-isaba din sa lokacin da yake magana kan sabon murtazi ita walau ta halalan dirdatin ko da ka rubuta shi daga sani sai dai irin wannan to wani mutane da suka irin abin da ba nasu ba ba mun ce wai a'a ko da wallahi na ga muku ba fa mun rubutu mutanen su kan san gaba mun ji abin da muka tsaya kawai alqur'ani da muke so mu rike shi yanda hadisan da mu ake son mu rike kuma su da ya zamu da awar mu ne ahlus sunna wani ahlul kitabi to amma mu mun san cewa ahlus sunna ahlus sunna da haka ma wani mutum tijani ta mawi dan sunna ne zama dan shi'a sai wani mutafi wai sunansa ash-shi'a hum ahlus sunna shi'a sun dan sunna amma misali kamar yanzu za ka iya karanta ni amma mutum ya kida me aqida irin ta wahabiyya in ne nan in ga ga yan tsari da sai ba sai mun yi amana da kitabi to shi ya san bayan da kitabi dan kan shi ne to shi ne da aure shi'a ina da aure kuma dan suna da kitabi to da zai dan matsa kadan zai samu ahlul baitin nubuwa kuma a kitabillahi wa sunnatin da duwan su suka san sunna ka gane ko idan har mun ga ahlul baitin nubuwa kaji abin dariya ne wallahi ne sauki ne an zage su an dinke su an kashe wannan abin da ake yi kuma a cikin hayin suna nan idan har kana ganin na sha maganar nan al'umma ku lura psychological abin da ake akan annabi Muhammad ba a ba za ta duk kowanne ku yana da iyali a ce wai ga wani abokin ka ya fi danka sai akan annabi Muhammad aka ba aka ba a ce a gaggata kuma wai abokin ka kan labarin ka da irin yanayin ka akan danka hakimi wannan in ba ka annabi Muhammad ba ba idan yau bayan Allah nan nake ga muku zai dauki takarda irin rubuta idan malam Sheikh Ahmad Usman ita je ka Abuja a matsayin na fadarwa ne a yi maka kaza malam Usman ya samu matsayi a wannan fadar dan ka fita abokin wannan dan Allah kan da kuma yake saka ga ɗan wannan iya ga dan sai kenan ba kuma kace muku sahabin manzon Allah ina da martaba ta ganin manzon Allah amma fa farko manta ya samu matsayin sa ne da manzon Allah to ya kuma wanda imani in ta da ka ji abin da sahabi ke da awasa wallahi dan manzon Allah zai yi sai da dan manzon Allah ne da awasa abin da sahabi ke ba wannan da kuke nan ba wai kin ka bai muke ba amma ku fifita kan wannan mun sha magana muke ce wallahi manzon Allah ya hula a kasuwa ya dora a kanka hulan da ta sabon ban dukkan nuna duniya har in kai maka ba'a ma ta ce ke riga ko ba haka wani aka rubuta to yau in hula ta samu daraja dan Allah ne ke son ku ginin manzon Allah da yake magana kullu min dini wa rizqu tahmi wa in da kuma aka yi ba haka mun ga hadin Annabi Muhammad shi muka yi amma ayo ana iya ta da jido ne ba a jido su da kafin tun zagiwa ne kan da ciwa ne ba mu ce su in ta ce zan karanta ba ta karkace tun zagiwa ne ba ka da tabbas amma na tabbata kana da tabbas kuma an ka karanta an kashe
an gane ko wannan shine magana ta karshe duk wanda zai ce misali masu bin ahlul bait Muhammad sun zagi sahabi sai dai ce wai sun zaga bai zo da abun ba amma na tabbata ya karanta su kuma ahlul bait Muhammad an kashe me kai akai kuma ma koyi Allah da ya kashe ni bismillah bakun sai الرحمن الرحيم abin da ya sa na taɓo da jamar tafiya da ake kare sarrafa lafi dalili ne sa haka saboda cikin maganganunka ka yi magana da tilas ne sai mun taɓo abin da ya shafi tafiya saboda mu mutane ne waɗanda aka ɗora mu aka gina mu akan karɓar aƙida ta tsarkakakka mai lafiya babu kujera da kujera ciki duk lokacin da muka ga mutum zai kawo magana a ciki akwai walawala bayan muna da hankali kuwa sai sai mu fito mu gane duniya ta kayan da asalin sa ba kuma da ka ba shi ta ne shigo da tafiya amma hakika abin da muke magana akai akan adalcin sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam duk ne hankali in ya san makamar magana in yana da wata fahimta cikin ilimi ba dai zai ne fara magana da kai da qariya imani da ganga su kanki mazhabar dan shi'a ce shi abuwa wai kasaki to in ba ta ne jahilci ka ko kashi shiriya ce dan tira fi shi'a dan tira fi shi'a ba amma ku dai karatu بعد ما يملك إمام علي شيعي فاطمة يمجد مجلس شيعتي الحسن لا سيد زينب كتائك بكي جنجمي شيعا جنجمي شيعا sun koyi sun ce ba haka suke ba ko ba to da ma sai daga sun yi misali saboda sun yi da aqidar tafiya koyi asalin wato aqidar su mai dauda da bayyana sabanin abin da yake wannan abu ne duk wanda ke karanta da ya sani sai da idan zai koyi gaskiya daga nan sun sake kowa kan magana dawa Muhammad al-Awwal cewa mun tabbatar da cikin sahabbai akwai wanda suka yi zina suka yi kaza wannan ai ba shi bane abin da muke magana akai sai ka karanta Qur'ani ya tabbatar da cewa wanda suka yi kuskure aqidar ahlus sunna babu ɗaya daga cikin sahabbai da muka dauka ma'asumi